Shehu Musa dan Allah ka dan yi murmushin nan ko ka dan iya yin wannan abun. Hawa dan Allah, Allah kakkai ada a zahiri ba. Yawwa. Alhamdulillah. Sunana Bala Muhammad wanda aka fi sani da Bala Sound. Yau gani a cikin shirin Canki Baiti. Canki Baiti. Ai ka san yadda nake ji, ashe dole mutum ya dinga gudu. Tom, na faɗi sanki nake zahiri, ki riƙe min alƙawari, kina ji na ke ce na yi wa albishiri, ke ce na yi wa albishiri. Kai. Waƙar Hamisu Breka. Na faɗi sanki nake zahiri, so nake. La ilaha illallah. Wallahi waƙar auta ne. La ilaha. Ya sani Allah ko ni ma ai da aka faɗa ta dawo. Aje langa-langa. Ya saba yanke ne ko menene? Foto. Ya saba yanka? Okay. Aje langa-langa. Ya saba yanka. Ko kina da kyau ki haɗa da wanka, ki haɗa da wanka ko kina da kyau. Ado Gwanja. Sunan waƙar Ado Gwanja? Langa-langa. Rawa wallahi. It was at this moment that he knew he fucked up. Ya ce, Bismillah za na fara waƙa da sunan Rabbi Allah. Shi ya yi uba gare ni, ya yi uwa gare ni, ya yi ɗana Aliyu, shi ya yi saman bakwai. Kai, gaskiya ɗan kwairo. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Wallahi viral amsa. It is finished. Gaskiya ɗan kwairo. Bismillah za ni fara waka da sunan Rabbi Allah. Shi ya yi Ai, na san gambar. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce, na baki kaina tuni, ki yadda za ki da ni, a gunki ba na ganin aibu. Waƙar Umar M. Sharif. Na baki kaina. Na baki kaina tuni, yadda za ki da ni, a gunki ba. Gaskiya waɗannan tambayoyin sun zo min ba zata. Dan ba haka na yi tunanin su ba gaskiya. Na yi tunanin cewa abu ne wanda zan iya cinyewa a lokaci ɗaya, amma kuma gaskiya sai na ga kamar ya ɗan ban wahala. Amma dai ban sani wala Allah na iya cinye rabi watakila. Gaskiya makin bayawa, a ban maki 3 ko 4. Dan ni kaina wani abin sai da ni na gano cewa okay, makin ba mai yawa bane sosai gaskiya. Sunana Bala Muhammad, kuma wanda aka fi sani da Mr. B ko kuma Bala Sound. Yau gani a shirin Canki Baiti. Canki Baiti.